Ya zama dole na zama shugaban ƙasa a Najeriya, inji Peter Obi. Ɗan takarar shugaban ƙasa na LP Peter Obi ya ce ba makawa sai ya zama shugaban ƙasa a Najeriya ko ba yanzu ba. Tsohon gwamnan ya yi wannan furici ne a wurin taron ƙaddamar da littafinsa a Akwa, babban birnin jihar Anambra, ranar Juma'a. Ya ce ba wanda za su yi jayayya da shi domin suna ƙaunar zaman lafiya kuma suna bin na gaba. Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar Labour Party a babban zaben 2023, Peter Obi ya ayyana cewa dole ne ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Mr. Obi, wanda ya zo na uku a zaben shugaban ƙasa, ya yi wannan furicin ne a wurin ƙaddamar da littafinsa mai suna Peter Obi Many Voices in Perspectives a Awka, babban birnin jihar Anambra, ranar Juma'a. Daily Trust ta rahoto cewa an shirya taron ƙaddamar da littafin ne da nufin tara kuɗin ɗaukar nauyin ƙarar da ya shigar gaban kotun zaɓe, yana ƙalubalantar nasarar Bola Tinubu. A kalamansa, Peter Obi ya ce, "Duk wanda ke tunanin zan sa ƙafa na bar ƙasar nan yana ɓata lokacinsa ne. Ya zama dole na zama shugaban ƙasa a Najeriya, idan ba yau ba nan gaba." Sauran masu son zama shugaban ƙasa su fito su gaya mana gaskiyar abin da suke fatan yi da kuma hanyar da za su bi su aiwatar. Nan ƙasa ta ce ban da shaidar zama a wata ƙasa, saboda haka dole na zama shugaban ƙasa, idan ba yanzu ba nan gaba. Ban ƙosa ba kuma ba sauri nake ba, na sadaukar da kaina domin ganin Najeriya ta gyaru. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya ce za su girmama duk hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke a ƙarar da ake ci gaba da muhawara a kanta. The Cable ta rahoto Obi na cewa, "Muna son zaman lafiya, ba wani ɗan siyasa da za mu yi jayayya da shi. Kar gwiwar ku ta yi sanyi game da haƙurin da nake baiwa wasu mutane. A matsayin matasa ba za mu yi faɗa da iyayenmu ba, ko da kuwa muna kan gaskiya." A wani labarin kuma, mazauna Abuja sun maka Tinubu a kotu don hana rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu 2023. Wasu mutane 5 da suka kira kansu da 'yan Abuja masu rijistar katin zaɓe sun shigar da ƙara a gaban kotu, suna neman a dakatar da rantsar da Tinubu. Ku danna subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sahihan labarai kuma ingantattu da sauran shirye-shirye daga tashar mu mai suna Rana Bata Ƙarya.